boss. Yan uwa barkanmu da wannan lokaci, da fatan kun yi lafiya. Yau dai za mu nuna muku yadda za ka iya shiga Pi kai tsaye, yadda za ka iya sauke wani account ɗin na Pi network kuma ka iya ɗora wani kai tsaye. Idan ka shiga cikin application ɗin Pi, idan ya buɗe maka kamar haka, ya buɗe maka yadda Pi yake, za ka taɓa nan sama ɗigo guda uku hannun hagu, ga profile nan can ƙarshe. In ka jawo sai ka shigo daga ƙasa, bayan ka yi verification ga sign out, sai ka taɓa sign out. Gashi nan sun tambaye ka, okay, close Pi, your Pi balance is finalized within 24 hours minutes, log out, sign out. Gashi nan ya riga ya yi. Idan zan yi creating zan sa phone number, sai in shiga, sai ka sa number ka canja nan sa country code, ko a wace ƙasa kake sai ka sa sunan ƙasar ku. Kamar mu da muke a Najeriya, ga ƙasar mu ƙasar Nijar Najeriya. Idan ka zaɓa sai ka sa number waya, amma a number za ka cire 0 da yake farko kenan, sai ka sa 0 farko za ka cire shi, kamar ka sa 81 22 22 85. kamar misali haka kenan. Za ka iya barin sa haka, sai ka taɓa click go, ka danna go ɗin nan zai tafi login. Shine.